An kama wata mace da namiji suna aikata zina a cikin tashar mota a jihar Zamfara. Duniya ta zo ƙarshe. Duniya ta kusan tashi amma mutum bai gane ba. Duniya ta zo ƙarshe. A wani al'amari mai kama da almara, hukumar Hizba ta jihar Zamfara ta yi nasarar kama wasu mutane guda biyu, mace da namiji suna aikata zina a bainar jama'a a cikin tashar mota da ke garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Matar mai suna Saudatu Abubakar da kuma namijin mai suna Murtala Yahaya sun gurfana a gaban kotun shari'ar musulunci ta City Shari'a Court ne da ke birnin Gusau kan tuhumar su da aikata alfashar zina a bainar jama'a wadda kuma suka amsa laifukan nasu gaba ɗaya. Tun da farko dai mutanen guda biyu wato Murtala da Saudatu suna yawan gardama ne a tsakaninsu da kuma wasannin banza wanda shi Murtala ke amfani da damar yake kai hannunsa yana taba jikin ita Saudatun tare da ikirarin ya fafi ta iskanci, a inda ita kuma take karyata shi tare da cika bakin ita din fa ba kanwar lasa bace, inda a fagen shedanci da shigantakar bariki ne. To dalilin irin wannan gardamar da suke yi cikin inkari ga juna ne dai ta kai su ga cire rigar kunya a kokarin kowannen su na kare kambun gwanintarsa a duniyar iskanci da badala. Sai dai madadin su keɓe don kece rainin aikata zunubin nasu a boye, kawai sai suka tuɓe zigidar tsirara haihuwar iyayensu a bainar jama'a. A bainar jama'ar ma cikin tashar mota da ke birnin Gusau, Saudatu ta kwanta ta baje, shi kuwa Murtala ba kunya balle tsoron Allah ya bi ta kasan kan tantagaryar kasar da koshin fuda babu, ya ɗare kan ruwan cikinta tare da zira gugarsa cikin rijiyarta. To da farko jama'ar da ke wajen sun ɗauka lamarin a iya musu da cika baki kawai zai tsaya, wannan ta sa kowa bai ɗauki abin da wani muhimmanci ba. Amma da suka ga an fara aikata abin da ake ikirarin a aikace, Murtalan har ya fara iyo da linkaya a babban tafkin Saudatun, nan fa sai zakamin addini da al'ada da mutuntaka game da alkunyar da aka ketawa haddi suka motsa wa mutanen da ke kewaye a wajen, kuma ba tare da ɓata lokaci ba suka busa wa jami'an tsaro usar ɗin matsowa kusa don ɗaukar mataki a hukumance kan wannan muguwar kaba'irar da ke cikin abubuwan da za su iya kusanto da tashin alkiyama. Dakarun musulunci na shigifar jaddada umarni da kyakkyawa da hani da mummuna na barikin Hizbar Zamfara kuma su ne suka kawo ɗaukin dakatar da wancan baɗalar tare da ta sake yar babban zuwa hukumar tasu. Kamun daga bisani kuma suka miƙa wa kotun shari'ar musulunci su don girbar abin da suka shuka na hukuncin da addini ya tanadar kan irin wannan alfashar tasu. Lawal Abubakar Maradun da ke zaman darakta mai anini a hukumar Hizbar da ya jagoranci da kuma waɗannan marasa kunyar, ya yi wa tashar Mai Biredi TV cikakken bayani a Gusau a harabar kotun kan yadda suka samu wannan zunubabban labarin har zuwa yadda suka kama tare da gurfanar da su a gaban alkali, yana mai cewa. To an kawo su ne a wannan kotu ta City High Shari'a Court da ke nan kan wuri Gusau bisa ga tuhumar su da ake yi da aikata laifi wanda ya saba shari'ar musulunci na amfani da wannan dama a cikin tasha, cikin al'umma, cikin mutane su yi zindir ta yi zindir su yi amfani da juna wanda hakan ya saba ma shari'a ta musulunci ta jihar Zamfara. Yaya kuka samu rahoton da suna aikata wannan badala? Da yake muna da shugabanni a ko'ina cikin tasha akwai shugabanni da kuma wakilai na hukumar Hizba wanda an samu wannan rahoto ne a wajen, kuma lokacin da aka samu rahoto din ita yarinyar tana ce mai tashi iskanci, shi kuma yana mata bayanin cewa ita iskanci. Akan haka nan suka yi magana cewa to wanda ya iskanci ya cire kayan shi, sai ta cire kayanta shi ma cire kayan shi, inda ya zo ta ce to ya hauta, kuma ya hauta a gaban mutane wanda haka nan bai dace ba kuma ya saba ma al'ada da kuma aqida ta addinin musulunci. Gashi an yi zama na farko kuma an dage zaman zuwa sati 3 nan gaba 6 ga watan 10, kamar ya kaga kamun ludayin shari'a. Wannan shari'a abu ne wanda zan escalate, abu ne wanda zan bamu da haufi a kai. Tun a can hukumar Hizba sun yi ikirari sun aikata wannan laifi, shi ma haka wannan Murtala da ake zargi ya yi ikirarin cewa aikata wannan laifi. Sannan alhamdulillahi kamar yadda aka zo da sunan gaban kotu sun yi ma kotu bayani cikakke, kotu ta fahimta, sannan jami'an hukumar Hizba sun fahimta, iyaka abin da muke jira mun zura ma kotu ido a matsayin tana kotu shari'a musulunci mu ga hukuncin za a aiwatar daga nan zuwa lokacin. Amma can wurin ku sun karba cewa lallai sun aikata, amma nan cikin kotu na lura da shi namijin ya musanta, ya zaka ce game da wannan? Lalle bayanin da ya yi a hukumar Hizba ya bayanin cewa ko da aka zo da shi yana cikin giya, ya sha giya ne ga wancan lokacin, ita ma yarinya ta ce ya sha giya, amma da ya zo nan sai ya sauya labarin saboda tsoron kotu ko makamantansu, sai ya ce ya sha wani kwaya da ake ce ma horin malam, wanda zan bai ta bace ya sha, mun san giya ce ya sha lokacin. Matsayinka na shugaban sintiri na wannan hukumar, wani gargadi zaka aika zuwa ga masu aikata irin wannan abu ko makamancin shi? Na farko gargadin da zan yi ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da kuma musulmai baki ɗaya
da su tsoron Allah su guji irin aikata waɗannan miyagun laifuka, saboda hakikanin gaskiya muna ta'allakanta laifuka ga shugabanni da wasu matsaloli, especially in wata masifa ko wani bala'i ya faru gare mu, wanda ya zanda za mu tsaya mu makamu kiyamul laili za mu ga irin luwaɗi da irin zinace-zinace da sai da giya da ake a cikin jihar Zamfara sun yi yawa, da al'umma za su tsaya su gyara waɗanga laifuka tsakani da Allah da Annabi, da ba za mu saki bacin gwamnati ba, kuma da za a samu sauki ga waɗanga matsaloli na tsaro da ake fama da su. A nata bangaren yar wasan da ta buɗe ragar da aka zira mata wannan ƙwallon arfashar a idon duniya wato Saudatu Abubakar ta bayyana wa tashar Mai Biredi TV da yadda lamarin ya kasance daga farko har ƙarshe, tana mai cewa Saratu Abubakar. Wani gari? Bangodo. Me ya kawo ki wannan kotun shari'ar musulunci? Sai cikin tasha ake ganin na yana rungowa ta, ina ce mishi don daraja annabi manzon Allah ya daina runguma ta, wataran kaddara na iya faɗa mana. Waye? Murtala Sani. Dama akwai wata alaƙa tsakanin ku da shi? A'a, wasa ɗaya ce ba ruwa na da shi, muna wasa da shi ya. To wace tuhuma ta kawo ku wannan kotun? Ta goma zina. Zina. To kin aikata? Ai. Ya bai kasance. Aikata. Janet da yadda sai jiya ya kama ni da kokuwa hako dai sai na kwaɗi ga wuri. Ci gaba. Na shera. Ci gaba. Sai na kwaɗi. Da na kwaɗi sai ya cire wando ne da rigata. Sai ya ce ma ina kai iska yan kwanta. Ni kwanta sai muka sadu da shi ya. Kenan kun sadu turmi da taɓarya kenan da shi? Amma bai zubar da ruwa ne ga jiki, wani mutum ya kira 'yan sanda. Kotu ta ɗage sauraren shari'a ku zuwa lokaci na gaba. Me kike fata da wannan kotu? To, Allah ya tsare. Da ba kin taɓa wannan abun? Ya. Ni wallahi ba aiki na bane, sanduna ne na kasai suwa. To in a kotu kin ce idan kin samu wata dama ko cewa ne in ban samu abinci ba ina na aikin, in ban samu sa'a sai da sanduna na ba ina na aikin samu kuɗin abinci. Amma kuma wallahi ban taɓa yin ta cikin mutane ba. Shi kuwa ana shi bangaren gogon da ya biyo dokin zuciyar sha'awar sai aikata wannan alfasha ta rasar kunyar a gaban mutane. Ga abin da yake shaidawa dai Mai Biredi TV. Ya aka yi ka samu kanka cikin wannan yanayi wanda aka kawo ka kotu cewa ka afka mota kuma ga hili gaban mutane? Gaskiya ni ban sani ba, domin Allah, dan na je wani wuri an yi wani buki na sha wani abu, to wallahi ban sani ba ne. Abin da aka ce ka yi ka afka ma wannan matar baka san kai ba? Ni wallahi ban san na yi ba. Amma da ka farfado baka ga alamun kai wani abu ba? Ni wallahi ban ga alamun na yi wani abu ba da na farfado. To ga shiga an kawo ka kotu kuma ana son za a yanke maka hukunci ka an tabbatar da ka ansa can wurin hukumar Hizba, sannan ita wadda ka yi da ita ta ce ka yi, ya za ka ce game da wannan? To ni dai gaskiya ko suna musu bayani, amma ana buguna ana to mi zan cewa ni dai na ce musu rana ina ban san abun da nake ba wallahi. To ai ka san cewa mutum bai cikin hayyacin shi yana iya aikata komai, ba a ganin rashin zama ka cikin hayyacinka kana iya aikata wannan? Gaskiya ni ban taba sa ran haka za ta faru ba. Duk wanda ya sha wani abu ya bugar da shi kana tunanin ba zai iya aikata duk abin da yake so ba? A to gaskiya dai shi abban cin na ce yana iya aikatawa na ya karya, na ce ba zai iya aikatawa ba na ya karya. a sana'a me kake yi kafin wannan abu ya same ka? Ni ina aikin union nan cikin tasha ne. To shi wannan abun da ka sha ya an kai ka sha shi? To na je wurin wani buki ne wallahi, party an ka ga kaya ga sunan wura an jika na ɗauka na sha. Ina an kai bikin? Inda gaskiya can daji ne an kai shi wallahi. Bikin mene ne an kai? Biki ne na wani abokinmu ya yi aure. Wani gari yake wanda ya auren? Wanda ya auren ɗan kwatarkwashin ne. To dajin wani wuri an kai bikin? Nan can gaba can wararen hayan karza can in ka kusa ga ta wani guri tafki. To wanda a kwatarkwashi me ya kawo biki ne a nan Gusau?
abin da ya sa dan abu idan yana da abokai an ka ce za a yi zama nan wurin dai an ka dai dan huta dai an ka sha su sigari da menene da taba an ka kare. Kenan tun kafin wannan rana dama wurin da kun kaji kun kai abin wurin zaman ka ne ko? A nan wurin gaskiya to ba wurin zama na bane dan duka wanda kalan nau'in biki an kai a wurin. wadda dai ce kawai wadda aka sa. A yanzu haka dai an tura waɗannan mutane guda biyu da aka kama da wannan alfashar zuwa gidan yari tare da ɗage sauraron shari'ar zuwa nan da makonni 3 masu zuwa. Da fatan Allah ya raba mu da lalacewar zamani ya kuma tsare mana imaninmu da nesanta mu da san zuciya wadda shi ke jawo ɓacinta. Allahumma amin.